Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri. So shirinmu na yau shine labarin wasu samari guda biyu, Mati da Lado. So Mati da Lado dai suna tafiya akan hanya sai suka zo wucewa ta gaban wani gidan bene. Wata kyakkyawar budurwa ta leko daga windo tana yi musu murmushi. Sai Mati ya ce, "Kai Lado, dubo wata kyakkyawar yarinya daga wannan gidan tana yi mana murmushi." Lado ya ce, "Kyale ta kawai, zo mu tafi." Har sun yi gaba sai Mati ya ƙara waigowa sai ta yi masa alamar zo da hannu. Sai Mati ya ce, "Kai Lado, tana fa kirana." Lado ya ce, "Kyale ta, na ce ma zo mu tafi." Sai Mati ya ce, "Anya kai ko ba baƙin ciki kake yi min ba? Gaskiya ne sai na je." Sai Mati ya nufi gidansu wannan yarinya ya je. Yana zuwa gurin yarinya ta shigar da shi falo, suka gaisa, ta kawo masa abinci da abin sha. Kafin ya fara cin komai sai suka ji alamar mota ta tsaya. Budurwar ta leƙa ta windo ta ce, "Wayyo Allah na shiga uku, ga mijina ya dawo." Mati ya tashi a tsorace yana neman hanyar fita ya tsere. Sai yarinyar ta ce, "Zo." Sai ya zo, "Ka ɗauki kayan nan ka fara guga. In ya shigo zan ce masa mai guga ne na kira." Kawai Mati ya kwashi tilin kaya ya fara guga kamar da wasa. Ya kwashe yinin ranar gaba ɗaya yana guga, kaya sun ki ƙarewa kuma mijin bai fita ba. Da safe sai Mati da Lado suka haɗu a kan hanya. Mati ya ce, "Lado, baka sani ba ai, ina jiya da na je gidan su wannan yarinyar. To wallahi ka ji in gaya maka, kaman da wasa kaman da gaske yini ne ina ta guga a gidan su wannan yarinyar." Lado ya ce masa, "Ba na ce maka ba kar ka je? Duk kayan nan da ka gani to ni ne nan wanda ya wanke su shekaran jiya." Tambaya a nan ita ce, yanzu idan kai ne Mati, me za ka ce wa Lado? Muna sauraron amsar ku a comment section, sai kuma mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon shiri. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu. Mun gode. Alkur'an na fece, kar dai ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan kuma ji hatimin nan na kararrawa domin samun sinki nishaɗi a kowane irin lokaci. To yi kenan a kapta.